Ni kana lahiya gari a kwana biyu ka gani na amin sarautar wawaye. Yawa ina bukata waka sarauta da aka minta wawaye, ina gaida sarki na matasa da yake Abuja. Sannan kuma ina gaida President Kas. Ina gaida Mika Goje da ke Abuja. President Chani ya ce an yi man sarauta ta sa karkaru da wawaye ta ƙasa gaba ɗaya, kuma nan ni ne sarkin wawaye na ƙasa gaba ɗaya, ni ne Alhaji Awila, ai kun san da ne ko? To kuma yayin da ina muku kokari da Allah da Annabi ku hakuri, kun san wawa niki. Kuma ba katsi ne nake, dole sai kun hakuri da ni. To jama'a kun daga sarkin wawaye na ƙasa gaba ɗaya, abokin ɗan kwatina Jaki wannan na Togo. Sannan ɗan Lulungo shine galadima na sakarkaru na ƙasa gaba ɗaya. Yawa jama'a Allah ya ƙara ma wannan sarauta sakar. Allah ya ƙara ma wannan sarauta imani karo. Ga Awila ga Alhaji Awila sarkin wawaye. Cani Allah ya ƙara ma girma, Allah ya ƙara ma daraja. Kai kokari ka dulo min kuɗi na ai mun sarauta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma duniya barkamu da warhaka. Fatan kowa na lafiya, na cin koshin lafiya. To alhamdulillah ala kulli hal. Kamar yadda kuka ga bidiyon Abdulaziz Awilo, wanda aka fi sani Awilo na mazanin Kwatano. Dama abinda malam Bahaushe yake cewa kullum shine baki shi ka yanka wuya. Sannan kuma ko da yaushe mutane kuskure muke yi, wanda wani lokaci sai mun yi daga baya sai mu gane ashe ba haka nan ba abin yake. A lissafi za ka yi da yanayin al'umma da kuma tafiyantar da su, da yadda suke rayuwa, da yadda suke mu'amalantar junansu. To amma wannan misali ne wanda za a ba mutum wanda yake da hankali, ya san menene rayuwa, menene kuma yake tunani zai zo, ko ko a kafin in yi abu menene ya kamata in fara tsarawa sannan in zo in yi magana ma ko da ba ta da daɗi. To amma sai ka tsallake layi ka tashi ka koma wata ƙasa, ka zo kana rushe wani shugaba na ƙasarka a matsayin shi na shugaba. Al'umma, dubbannin al'umma suna goyon bayan shi 100%. Kai kana gani a kai ma ai ɗan ƙasa ne. To an shi ɗan ƙasa ne, amma ai ba kai bane ɗan ƙasa, ba kai kaɗai bane ɗan ƙasa. Sannan duba da cewa kai ɗan ƙasa ne, ka dawo cikin ƙasa ka zo ka yi abin da ya dace. Wannan shine. To abin da kullum ba mu ganewa shine kullum kiranmu ga mutanenmu na cikin Nijar da wanda suke ƙauye daga Nijar da wanda su ma ba ma 'yan Nijar ba ne ba ma, wasu 'yan Najeriya ne ma misali, sukan shiga abin da bai dame su ba. To abin da muke kira ga mutane shine Cani dai Allah ya zaɓe shi, ba ma tunanin Allah zai kawo shi, Allah ya kawo shi. To duk musulmi, kai ko da ba musulmi ba ne ba kai, daga ganin yadda Allah ya kawo Cani a lokacin da ba a tunanin shi, to kasan cewa wannan al'amari Allah ne shi ya yi abin shi a lokacin da ya ga dama, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala in ya tashi abu bai shawara da kowa. To saboda haka ko ka so Cani ko kar ka so Cani, Allah da ya riga ya rubuta a Allahn kaddara Cani cewa a rayuwar shi ta duniya zai ya hau makamai kala-kala har sai ya zo ya hau shugaban ƙasa. Kuma wannan misali ne ga sauran al'umma da kuma sauran misalai na rayuwa duka da za a iya bayarwa. To saboda haka me na shayayya, bai kamata ba ka zo ka ringa yin wasu abubuwa wanda za ka iya wanga. Kawai ƙarshen magana nan abinda zan ce shine Cani bai maka ba ruwanka, ka kyale Cani ya yi mulkinsa, Allah ya kawo shi. Wannan shine magana. Ba ruwanka da zage-zage da ɓata wasu, kana ɓacin wasu, kana cin mutuncin wasu da sunan kana tunanin wannan zagin shine zai isa Cani ya sabka dan kai ka hau inda kake so ko ka aza wanda kake so. Wannan duka shirme ne da hauka ne da rashin tunani. Fatan mu ba ma son fitina. Wallahi ina da tabbaci da yaƙinin cewa wayannan duka abubuwan da suke faruwa, na san Baba Cani baya jin daɗin haka, duba da yadda inda akan kan ra'ayin kan shi ne, wallahi Cani dan ka zage shi ba zai ce a je a kamo ka a ci mutuncinka ba. Ka je zagin ka dai shine dai gare ka, raban ka dai wannan zagin, kuma zagi da zaka yi wa Cani ba abin da zai rage ga Cani, domin Allah ya kawo shi, Allah ya zabe shi, ya ce sai ya zan shugaban ƙasa. To me za ka rage Cani da shi zage-zagen ka ko ɓace-ɓacen ka? Aikin banza ne.
to saboda haka dan Allah da annan mutane ba ma son fitina. In cani bai maka ba ka tai kai rayuwarka ka kyale cani yayi mulkin ƙasa, ƴan ƙasa ƴan Niger kowa na son cani, to me kai in baka san shi ka tai kai rayuwarka, cani bai hana ka ba, duk ƙasar kake so ka je ka zauna shine. Allah ya samu dace, ma assalam.